to ga wani gudajjen bawa, wannan prisoner na ne, za mu yi mukabala a sarki zaki, kuma babban malamin su ne a Ghana, babban shehin su ne a Ghana, amma suka sa shi ya gudu gashi. Kuma billahi la ilaha illa huwa, ba wai abin da yasa nake fadi wannan magana, ba wai Malam Suleiman Adam fadin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni nayi fushi dan zo in kirkiro kariya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba wai haka ba. Sayyidina Ali munafiki ne, ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne, billahi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu fadi tun na farko, tun wuri shekara 2000 da ya wuce, su ne ba su son mu fadi. Amma Suleiman Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai wa ba mu sani bane, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne. Ba wai muna rufe asiri saboda ya fito gidan Annabi ba. To akwai kakannin shi da suka fito gidan Annabi, babban kafirai ne. Ga su Abu Lahabi, baban shi ne Sayyidina Ali, baban shi ne Abu Lahabi. Sayyidina Ali baban shi ne Abu Lahabi. Qur'ani mai fadi ma Abu Lahabi, tabbace da Abi Lahabi wata ba. Menene Annabi bai so baban Sayyidina Ali ya shiga musulunci ba, yake shiga, ya mutu yana kafiri. Abi Talib baban da ni shi ya haifi Sayyidina Ali, mushriki ne, ya mutu na kafiri. Amma yan shi ana so su sassake waɗannan abubuwa duka, amma su zo insha Allah na shiri. Kuma moderators in kun ba mu hanya mu wannan karatu, kar a bar kowa ya shigo ciki, a bar ni da Suleiman Adam yanzu ya kawo dalilan ne nuna Abubakar munafiki ne, in kawo dalilin da ke nuna wa karara wanda ku duka za ku gamsu cewa Sayyidina Ali babban munafiki ne. Rabuwan kai musulmai duka da aka samu duniya karkashin Sayyidina Ali ne, babban munafiki ne. Ina kiran ku insha Allah. To wannan shine tambaya ta uku da muke yi wa wahabiyawa. Me iyalan manzo Allah suka muku irin wannan kiyayya? Me iyalan manzo Allah suka yi muku irin wannan kiyayya da bakin ciki da zagin Sayyidina Ali da kafirta shi, wanda Ibn Taymiyyah ya rubuta a Minhajus Sunna. Kun ga an ce Ibn Taymiyyah za su yi mai tawili karara, ga malaman wahabiya an sa sun bayyana, sun nuna a fili ga abin, ba wanda ya sai wani tawili akan wannan. Karara ga abin kowa ya gani, haka ne, ba sharri ba kage. Duk wanda ya ce mun mai sharri za mu tsaya da shi a gaban Allah, ba mu maka sharri ba wallahi. Za ka yi bayani, mun nuna abu dalla-dalla. To wannan ita ce tambaya ta uku, me yasa ba kwa san iyalan gidan Annabi? Kaga mu tambayar da muka yi mai, shi tambayar da aka turo shi yayi mana, kun ga da molanka yayi, mu kuma ba da molanka muke yi ba, muna karantowa, muna ba da hujjoji. Tambaya ta hudu, wai me yasa wahabiya ba sa son Annabi Muhammadu? Wahabiya me manzo Allah ya muku kuka jinin Annabi, ba kwa san Annabi? Maulidin Annabi bid'a ne. Anan Dr. Jaki na garin nan ya fito yayi magana, ya nuna cewa ta murna da kashi ya fi murna da samuwan manzo Allah, haka ya faɗa. Kowa ya sani ma'anan shi shine fasarar maganarsa na cewa kashi ya fi maulidi, ma'ana murna in ka shiga bayan gida kana kashi yarhamukumullah, wannan murnar da kai na yin kashin ya fi kai murna da samuwan Annabi Muhammadu. Haka Dr. Jaki ya faɗa, lanatullahi alaihi, ko da yake dan zina ba abin da ba zai iya faɗa ba, kun dai ji da bakin ku. To abun mamaki shine tambayar da muke yi, kiyayyen nan da wahabiya kuke wa Annabi, ba mu ga ayar da ta ce a so shi ba gurin da Allah ya ce a so shi, san shi ba ibada bane, mu ba a ce a ina. Wai me manzon Allah ya muku? Wannan tsanar shine tambaya ta hudu, me Annabi ya muku?